Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano a wannan karan ma ta yi holan mutanen da ta kama da laifuka daban-daban da adadinsu ya kai 124. Daga cikinsu kuwa akwai barayi da waɗanda aka kama da laifukan fashi da makami da kwacen baburan adaidaita sahu da kuma barayin motoci da ke sacewa da kuma kwace motoci waɗanda suka addabi jihohin Kano da Katsina da Jigawa su kimanin mutum 9. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta samu nasarar gano wata maɓoyar masu garkuwa da mutane tsakanin kwanar Ɗangora da dajin Falgore, inda aka same su da muggan makamai da suka haɗar da bindigogi 7 ƙirar AK-47 da wasu ƙananan bindigogi ƙirar gargajiya da ma alburusai. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta kuma samu nasarar kama wata mota makare da ta bar wiwi, baya ga ƙananan kwansanso na harsasai da aka samu wata mota da su ana ƙoƙarin shigo da ita nan jihar Kano. Na 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishina CP Ahmad Iliyasu ya kuma bayyana wasu mutane 8 maza 2 da mata 6 da suka yi nasarar kamawa da ke satar yara suna kai su jihar Anambra suna sayar da su a can. Cikin yaran da aka samu har da waɗanda aka sace su tun shekaru 5 da suka gabata, musamman ma wani yaro mai suna Umar Faruk Ibrahim ɗan kimanin shekaru 10 wanda aka sace shi a nan Kano tun yana da shekaru 5 da haihuwa, kuma bayan sun kai shi jihar Anambra sun canja masa suna zuwa Onyedika Obodo, wanda a yanzu ko Hausa yaron baya ji sosai. Sai kuma Aisha Muhammad Abdullahi wacce suka sace ta tare da mayar da ita Anambra, suka kuma sayar da ita tun shekaru 3.5 zuwa 4 da suka gabata. Ita kuma an sanya mata suna Ozioma Obodo. Da kuma wata yarinya Amira Awwal 'yar shekaru 4 da Husna Salisu ita ma 'yar kimanin shekaru 4 da haihuwa. Sai kuma Usman Muhammad ɗan kimanin shekaru 5. Wannan yaro Usman Muhammad da ko sunansa bai sani ba na karanta Alkur'ani da hadisi a bakinsa. Utuman. Utuman. Ya sunan babanka? Baban. Sunan shi baba. Sunan shi baba. Ka iya karatu? Karanta mu inji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayyamanu yai maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siyata mustaqim siyata alladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Iyayen yaran sun bayyana farin ciki da godiyarsu ga Allah da ya bayyana musu 'ya'yan nasu bayan da aka ɗauki tsawon lokaci. Wata ta kirawo ni take ce mun in zo an ga Haruna da wani inyamuri a cikin adaidaita sahu ya canza mai kaya. Yanzu kan kalli yaron ga can ma kayan da yake jikinsa kayan da inyamurin ya sa masa ne. So aka canza mai kaya aka same hula ya masa aski. So shine aka kama shi sanin sa wannan yaron da ginsa gaba ɗaya duk aka gano su inda suke a garin Onitsha. Mr. Paul One shine jagoran barayin satar yaran, ya ce ya kai kimanin shekaru 10 yana wannan mummunar ɗabi'a, kuma dibinsa ta cika ne lokacin da ya saci waɗansu yara guda 2 a ƙarshen watan jiya. They are 70 number. So the first one she gave me 150. The second the other one 150,000. So how old is the child? That time the first one is 4 years old. A gefe guda ma dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce rundunar ta kama wasu yara matasa guda 2, Buhari na Ali ɗan kimanin shekaru 22 da Ibrahim Muhammad ɗan kimanin shekaru 20 mazauna yankin Medile da kenan jihar Kano, waɗanda aka same su da laifin sace ɗan maƙotansu mai kimanin shekaru 2.5, suka kuma kai shi ningi a jihar Bauchi tare da buƙatar iyayen yaran su ba su kuɗi har kimanin naira miliyan 1.5. Bayan da ya kammala holan waɗanda ake zargi da aikata laifuffukan da dama, kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano CP Ahmad Iliyasu ya ce baya ga wannan nasara da suka samu za su ci gaba da ƙoƙari wajen gano duk masu aikata manya da ƙananan laifuka a nan Kano. Ya kuma buƙaci haɗin kan jama'a ta hanyar baiwa jami'an 'yan sanda bayanan da suka kamata. Haka kuma CP Ahmad Iliyasu ya yaba da addu'o'i da al'ummar gari da sauran malamai ke yi, wanda ya ce ita ce take taka rawa wajen nasarar da rundunar 'yan sandan take samu. Ƙarshen rahoton kenan. Fati Yusuf Bichi a labaran Rahama.